malam ina son ka har raina. Ana yawan faɗa min wannan kalmar a comment section. Yau dai na ce bari in ba da wani sirri na ban mamaki. Wannan wata istihara ce zan ba ku ita saboda Allah, wacce a yanzu in kika yi ta a yanzu sai kin ji ansar ki. Abin zai yiwu ko ba zai yiwu ba za ka ji ansar ka a take. Ana tashi da daddare misalin karfe 3 na dare, ka samu carbi, za ka yi nafila raka'a 2, za ka ja istighfari kafa 100, salatin annabi kafa 100, qul huwallahu kafa 100. Da niyyar wannan auren zai yiwu ba zai yiwu ba, kasuwancin nan akwai riba ko babu riba. Kafin ka gama wannan qul huwallahu a cikin kunnen ka za ka ji kukan dabba. Idan ka ji kukan dabbar da ake ji to ka bigi kirji, daga nan har Madina wannan abin sai yayi. Duk kuma wanda ya matsa to sai dai in ai ba shi da rai, amma wannan abin sai ya faru. In aure ne sai an yi, in kasuwanci ne akwai riba. Idan kuma kaji ko kika ji kukan dabbar da ba a ci to wannan al'amarin ba zai yiwu ba, a haƙura da shi. In aka tunkare shi za a samu asara fiye da yadda ake zato. Wannan mun ba ku shi saboda annabi Muhammadu. Yan uwa ku jaraba, na taɓa ba da wannan sirrin, ya yi tasiri sosai da sosai. Yan uwa sun amfana, kuma ko yau da daddare ka aikata za ka ga aikin Allah. Daga naku Saidi Khalil, izinin wannan aikin shi na yi mana sharing dan isar annabi da alkur'ani. Daga naku Saidi Khalil, wassalamu alaikum.